matasa da dama wannan iya daga cikin abin da yake hana su karatun Qur'ani shi yasa idan zaka kwatanta wata rayuwa ka dauki wani tsari da cewa a kullun zaka dage in ba wai yanayin neman abincinka bane haka ka tagaita abubuwan da zaka yi online musamman bangaren shiga Facebook Twitter WhatsApp Instagram TikTok da makamantansu in kana da muhimmin abu kaje kai ko reply in email ko wani abin da ya kama da haka maybe kace zaka shiga kullun sau biyu in yayi yawa sau uku duk lokacin da ka shiga min 30 40 ka gama ka tagaita dukkan caniyarka ciki zuwa awa 1 awa 2 awa 3 sauran lokacin ba zaka shiga ba me zaka yi da lokacin sai ka dage ka sa tsarin zan yi haddan qur'ani daga lokaci kaza zuwa kaza zan yi muraji'an qur'ani daga lokaci zuwa kaza zuwa kaza lokaci kaza zuwa kaza zan sadar da zumunci na kira wani in gaishe shi a waya wani na je duba shi wani na masa message na masa fatan alkhairi ka tsara irin wannan rayuwa sai kaga ashe kana asarar lokaci mai yawa da baka sani ba Allah ta'ala ya taimake mu muna kadada babu social media iyayen mu suka samu kai haddan Qur'ani da a yanzu ne ban san yaya za a yi ba gaskiya ban san yaya za a yi ba a wancan lokacin in ka ji labarai babu wani internet